sarkin da ya yi gyaɗa ya yi bawo. Taimake mu ilahana ga munan yau ma mun dawo. Ɗan biyar ne yanzu ma baitoti ne muka kawo. Ka karɓi yaban da za mu yi wa annabi yarda mu je mu dawo. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Karanin ka salatu Allah gun mai kyawun suna, Muhammadu Rasul annabi kyakkyawa manzona. Ta alayensa har da sahabban ɗaha nabiyuna. Ka rabu kasa da dukkan masoya annabi mai cetona. Maula ya gaja mu je mu dai mun bi ka a baya, sannan mun haɗa kanmu muna nan tamkar tsintsiya. Burinmu a kama annaba ai watsi da hayaniya. Babanmu ka ja mu je sigiya ɗan kairul anbiya. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Labbaiki uwar sharifai faɗi mataka a lafiya. Yau ma mun durkusa sai da nema mana yafiya. Alfijir ne mai yabon ku ina ƙaunar ku da gaskiya. Kan misalin ka zo ka karɓa kai ma kai musu baitoci. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Assalamu alaika ya bakurashe hasken duniya. Assalamu alaika yardajjen Allah mai gaskiya. Assalamu alaika ya na saman kudura baki daya. Assalamu alaika ya adin sarkin da muke wa fadanci. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Sarkin dukkan sarakai waye in ba kai ba, babu mai wani daraja da isa in ba kai yabo ba. Kowa albarkacin ka yake ci ya babban uba. Mai rai har non libintin duka gare ka muke wa fadanci. Sharar rashin ilahu kake ya sarki mai gida. Sayyidul awwalina wal akhirina kake mai sayyada. Kai ne hanyar zuwa gun Allah ba wani gargada. Ya special wanda ba nabiyinsa a bisa a samu fifici. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Mai kyautar rahama sannu sannu ka taka daidai. Sai mutum ya samu son ka tukun zai ji shi a daidai. Ni ma a wuta khalifa kai ɗaya zan ta faɗa dai. Tahir kai ma ka zo ka karɓa kai masa baitoci. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Marhaban bika shugaba a halin bika ya al'arabi. Yau ma ga 'yan biyar a gaban ka cikin kuma laddabi. Kai yi mana kashafi lutufi fatahi kuma jallabi. Mu zarce firamare a cikin ka kai mana inci. Assalamu alaika da jinjina ta bunka farin uba. Mewa min kai leka Rasulu ba za mu ki yabanka ba. Mu yi maka tambura busar mu sake ta zuwa gaba. Sai in fa cika da ba za fa kai ka ba. Marhaban bika ya Rasulallah, matsayinka da girma. Yau ma ga 'yan biyar mun dawo, mi maka baitoci. Masu kurra tafakkurin neman tsira ga mafita. Siraɗal mustaqim kauce ta kawai ma ka ɓata. Tsira tabbatacciya hajar dashir kuma ambata. Mun bulayi 'yan biyar a gaban ka muna yin fadanci.
tsare mu gamo da su, ka saka mana kaimi mu ji za mu iya ko babu su, ka iya mana rabbana dauda zo ka ida musu, tahir nasidi gidan batu da muke kore kunci. Baban maka ya Rasulallah matsayin ka da girma, yau maga yan biyar mun dawo mi maka baitoci. Zatin ka ya kara na sheshi sarki kai masa sira, Shaburuzi Mustapha mai ganin zatin ka asura, azali abadi tun fari da shi aka fara, na saman duka alami na sarki shafadanci. Baban maka ya Rasulallah matsayin ka da girma, yau maga yan biyar mun dawo mi maka baitoci. Nazarin kadarin yana sanyawa in shiga hali, in na ji isarsa ba na bidar sai na ji dalili, na aminta da shi a ruhi idan har na yi su'ali, dan in ƙara saninsa ne mai halayen sufanci. Kasanta kasantuwa ma da kai ɗaya ne ta kasanta, ya Aliyu a'ala ka ƙure ƙarshe a ɗayanta, kulli yaumin da'iman yardar ka nake yin fata, mai hukunci jamuje sarkin alƙalanci. Baban maka ya Rasulallah matsayin ka da girma, yau maga yan biyar mun dawo mi maka baitoci. Tutarka tana tsaye kuma kai ka tsaya min sarki, hadabal ashfariya akrami ka haɗa ni da aiki, a cikin sha'anin ka wanzar da ni kar aimin burki, rauda na kammala so kai baitoci. Baban maka ya Rasulallah matsayin ka da girma, yau maga yan biyar mun dawo mi maka baitoci. Assalamu ala yau na zo zan yabo, zauna lafiya ni da yau in taima yabo, jarin duniya sarkin duli mamin rabo, dukkan 'yan adam kuma jinnu a kai suke hawa su duba. Baban maka ya Rasulallah matsayin ka da girma, yau maga yan biyar mun dawo mi maka baitoci. Girgin gaskiya ya aminu gadarar duniya, duk wani mai isa a ƙasan sawun ka ya bibiya, bayan kaina wanda Allah ya baitin jiya, kafi gaban hakan kuma kai ne farkon sirrikan bibiya. Ba wani jagaba bayan shi dan hamijita ba, mai kyauta idan ka dawo ba zai ƙi ka ba, shi ba zuwan samara mace ni da inai gaba, zakin rabana mai tarwatsa arna fi gudu